kwana uku in aka yi sallah shiru za ka ja Madina to amma baki na zuwa tunda su ba yan garin bane ba sai su zo da wata ɗabi'ar da ba irin ta nan ba to ba ita ce ta nan ba to wannan shine dan tsaraba da za a tafi da ita ko muna tare da Shehu Kabiru Zango kan cinye fili mutum ne mai albarka da fatahi mai karfi a tare da shi kuma ya zauna da sahabban Shehu Ibrahim Yas ko da yan kalmomi ya sa duk da dama ba ku shirya za ku yi tare da shi ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to muna nan tare da babban shehu mu Shehu Kabir Umar Zango yana nan tare da shehinmu shehi ke muna bayani to ba shakka tuna yana nan ya shi ko bayanin shehi ya yi duka baki daya to kuma bayan an gama shehi da kanshi ya bada ma'aikaci to ba tunda akwai shehi nan shi ma a bashi fari abin da zai fada kan game da batun magana da shehi mu ya yi bayani shi ma me zai fada kan wannan bayanin nan shehi muna nan tare da kai muna karkashin yemanka Allah ya kiyaye ka ya ja kwano ka ya ba mu albarkacinka. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabati wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai an ce idan kogi ya gangaro kududdufi cika yake. To ni yanzu wannan kogi da ya gangaro ni ma ya cika ne. To me zan faɗa kuma wato bayanan da Shaiman Tayyib ya yi alhamdulillah bayanai ne waɗanda za su gamsar da mai imani kuma za su gamsar da wanda yake tambaya wanda bai san me ake faɗa ba domin a kullum in ana yin bayani za ka ga akwai mutane kala biyu akwai wanda ya yi imani da abu ya yadda duk sanda ka gaya masa sai ya ƙara yadda akwai kuma wanda bai yadda ba so yake yi ya gane kai akwai ƙarin na kuma wanda shi ba so yake yi gane ba shi hujja yake nema ka faɗa in ka faɗa ɗin ma isa ke rubuta ta to ala kulli halin mu wannan ɗariƙa dai ta Tijjaniya ɗariƙa ce wacce take shehu yana cewa a ɗariƙa mahadin fadli wa ridwani ussisa bis sunnati wal furqani ɗariƙa ce da aka yi mata foundation da alƙur'ani da ainihin hadisi na sunnar manzala sallallahu alaihi wasallam babu wani abu a cikinta wanda bai da hujja a ciki shehi ya yi mana bayani an abu ɗaya da ko biyu zan ƙara shine sharaɗi da ake sa wa mutane kafin su shiga ɗariƙa cewa idan ka zo za a ci a mu kamfaninmu na ɗariƙa Tijjaniya ina da nasu sharuɗan in ka karɓa ka yadda da su a baka in baka yadda ba ka yi tafiyarka ka ci gaba kuma ita ɗariƙa Tijjaniya ba takasisi ta yi ta ce sai wanda yi Tijjaniya shine zai shiga aljanna ba a'a ƙarin aiki ne da ƙarin lada wato wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ne salloli biyar ne azumin ramadana na halatta halak na haramta haram ban ƙara komai ba zan shiga aljanna annabi ya ce za ka shiga to mu ma haka muke yan tijjanawa mun yadda idan ka bi Allah bisa yanda yake so za ka shiga aljanna amma ba laifi ba ne ka ƙara da aikin alkhairi wanda za ka ƙara samun lada ina fata an gane to ɗariƙar tijaniya akan haka take saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum sai ce waf'alul khaira ko da kuka yi imani ku yawaita yin ruku'u da sujada ku bauta wa ubangijinku amma kuma sai sake cewa duk waɗannan ba sa daga cikin aikin lada sai Allah ya sake cewa kuma waf'alul khaira ku dinka aikata ayyuka na alkhairi wanda zai ƙara muku lada da alkhairi la'allakum tuflihun don ku samu rabo mai girma ranar alkiyama to wannan ɗariƙar tijaniya akan haka take saboda haka sharaɗin da ake faɗa cewar wato ana baiwa mutane ai garkuwa ake musu don kada su yi asara misali wato da ana cewa
ba a fita ba a denawa. Me yasa ba a fita ba a denawa? Saboda karamcin Allah kada ya guje maka. Karamcin Allah idan kai aiki ɗaya maimakon a baka lada ɗaya sai a baka 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan kuma ka ƙara yi maimakon a baka irin wanda aka baka 10 nan wanda baka zato sai a ce kuma a yi maka 10 sau 10. Ha? Idan kuma ka sake yi kana zaton to za a yi maka 10 sau 10 sai a ce kuma 10 sau 10 sau 10. Haka lada ike a wajen Allah. To yayin da kai yau aka baka 10, gobe kai aka baka 100, jibi kai aka baka 1000, gata kai aka baka 100,000. To citta in kai miliyan 1 za a baka. To haka za a dinka ninka maka a dinka ninka. Idan ka yanke ka daina ranar duk da ka dawo kai 10 nan za a dawo da kai. Kaga ɗaya kenan. Na biyu abin da sa ake cewa kada a daina kada a fasa. Hadisi ya zo cewar a ranar alkiyama idan an gama hisabi Allah zai ce a fito min da waɗanda suka yi alkawarin za su bi ni ba za su daina ba. To da Allah ko kai kaɗai ɗin na aka ce ka fito da irin waɗannan mutanen da suke alkawarin ba za su daina bin Allah ba, ko da duniya da lahira za ta mutu ta ƙare sai kai kaɗai. In ka tayi ba za ka yi alwala ka lazimin safa ba, ba za ka yi na yamma ba, ba za ka yi wazifa ba, to suwa za a fito. Sai zama na ashe an kare ka ne daga yin asara, shine dalilin da isa. Sannan ita wannan ɗariƙa yana daga cikin sharaɗinta riƙe alƙawari. To alƙawarin nan da ake wato ba ladan istighfari ba salati ga annabi ba istighfar ba salati ba la ilaha illallah ba wato alƙawarin kawai da ka rike shi kanka sai ya kai ka aljanna. Allah yana cewa afa man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma inna ma yatazakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allah wa la yanquduna al mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. kaji kawai alƙawari da sadar da abin da malami mana bayani ka sadar da umarnin Allah kai istighfari kai salati ga annabi ga la ilaha illallah. Allah ne ya ce wastaghfirullah, yace ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, yace wazkurullah dhikran kathira. To ka sadar da umarnin nan sai Allah ya ce ulaika lahum uqbad dar. Wace ce uqbad dar? Jannatu adnin yadkhulunaha wa man aslaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To kaga wannan idan Shehu Tijani ya ce dan dariƙa ta zai shiga aljanna da shi da ƴaƴansa da matansa da abunansa, to me laifi ne? Gashi a cikin alkur'ani. Saboda haka dariƙa Tijaniya wato dariƙa ce da Shehu Ibrahim ya yi bayani a cikin Sirrul Akbar, ya yi bayani a cikin littattafansa cewa ita dama dariƙa ce ta wanda iyadda yana da laifi kuma yana jin tsoron saduwarsa da Allah ranar alkiyama don kada ije lokaci ya kure ba lokacin ƙarin aiki. To ka tattara ka ɗan ƙaro lada ka tattaro ka tafi. To ranar alkiyama abinda za a auna maka wanda Allah ya wajabta maka ba zai tambaye ka abin ce ina wazifa ka ina sai ya ce a ina abubuwan da muka wajabta maka, sai aka auna sai aka ga ba su cika ba. Sai Allah ya ce to yanzu yaya za a yi? Ya ce to Allah ya karimi ne kai ka ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To ga su istighfari na can, ga su salatul fatihi, ga su la ilaha illallah. Allah kuma ya ce la yudhi'u ajral muhsini ko ajran man ahsana amala. Sai Allah ce to a ɗebo, in aka ɗebo su istighfari da salati ga annabi da la ilaha illallah me zaka samu? Istighfari ɗaya ya baka gafara Allah, saboda Allah ya ce man ya'mal su'a naw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah
yajidillaha ghafurur rahima. Sai Allah ya ce ai dama to tunda kai istighfari mu kuma mun ce dama zaka tare mun gafarta maka, to mun gafarta maka. To shauran su istighfari miliyoyi da kai yaya za a yi da su? Sannan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da wani ya ce ya rasulullahi idan ne salati a gare ka a raba ladan 4 a bani ka 1 a bani 3, yace ina ma dai ka ƙara, yace to a raba rabi da rabi, yace ko ka ƙara mana, yace a baka 3 to a bani 1, yace ka ƙara mana, yace to in na bar maka fa, yace shikenan izan tukufa hammuka, sai a ije maka damuwarka, wato gufaru zanbuka, sai a gafarta zunubinka, wato ƙuda hawa ijuka, kuma a biya ma bukatarka. To yaya kaga salatul fati? Wanda yi salati ɗaya Allah ya ce zai masa 10, wanda yi 10 gare ni Allah zai masa 100, wanda yi 100 a gare ni Allah zai masa 1000. To idan ka ce haƙa ƙadarihi wa miqdarihi azim, iyaka tikewar darajar manzon Allah da muƙaminsa da martabarsa guda nawa za a yi? Waye san adadinsa? Saboda haka idan aka ɗebo waɗannan lada aka zuba ga la ilaha illallah, wanda Bukhari ya rawaito mana hadisai kamar hadisin Hanzalatu, kamar hadisin Itbanu bin Malik, kamar hadisin Abu Huraira, kamar hadisin Abu Zarr al-Ghifari, kamar hadisin Ubadatu bin Samit, kamar hadisin Mu'az bin Jabal, wanda annabi duk yayi bayanin cewa wanda yace la ilaha illallah Allah ya gafarta masa. To mu yanzu da Allah ya ce wa zikrullah zikran kasira, ranar juma'a muka dinga la ilaha illallah la ilaha ba adadi. To shekara nawa za a yi? Sannan wani ƙari ɗan ƙwaya ɗaya, manzo Allah ya ce wanda la ilaha illallah 70,000 to ya ce cikansa ya yanta kansa daga wutar jahannama. To mu da safe kayi 100, da yamma kayi 100, a wazifa kayi 100, a kullum kana da 300, in ka kwana 10 kana da 3,000, in kai wata ɗaya kana da 9,000, in ka wata 10 kana da 90,000. Ya fi zancen 70,000 ɗin. To kuma ga shi can a ajiye fili. Saboda haka wannan shine ya nuna mana cewa ɗariƙar Tijjaniya a dama mu mun yadda ne muna da zunubi, kuma muna neman ranar alƙiyama in mun je mu samu mafita. Yawwa, to saboda haka idan mutum ya ce shi bai da zunubi, to ya tafi shi bai da zunubi, mu kan muna da shi kuma muna neman gafara. Yawwa, to abu na biyu koyi da Shehu Tijjani. Mutane sai ce wai an bi wani Allah. To ai duk yanzu dai babu inda aka ce a wani waje yake ana zuwa a karɓo addini ko a karɓo hukunci. Duk wanda zaka bi wani Allah ne. Duk wanda zaka bi ko malami ne ko wane ne, to dai wani Allah ne, ko shi dai da kai ko ya batar da kai. To amma Allah ya yi mana, ya ce wata bi sabila mananaba ilayya, wanda duk ka ga ya mai da tafarkin lamarinsa zuwa ga Allah, to kai ma ka bi shi. To mu ma muka ga Shehu Tijjani ya bi Allah, mutumin kirki, bawan Allah, duniya ta yi masa shaida, ya kaura ya garuruwan musulmin duniya, waliyan Allah, malamai irin su Shehu Muhammadu Kurdi, irin su Abdul Karim Sammani, irin waɗannan manya-manyan su Abdullahi Hindi, sun masa shaida cewa mutumin kirki ne, bawan Allah ne, sun masa shaida. To yanzu kai ka zo ka ce wai ba za a bi shi ba, to kai me ka zo da shi wanda kai irin wannan abu? Kuma ko dai ba za a yi wa Shehu Tijjani nasiha ba dan Allah dan annabi. Yau waɗanda suke gunsa a duniyar Allah ka tattara su ka ce duk yan wuta ne, to kai ne dan aljanna. Saboda haka ɗariƙar Tijjaniya mu alhamdulillahi muna godiya, kai muna godewa har iyayenmu da muka same su akan ɗariƙar Tijjaniya. Kuma ka tare kun shehannanmu suna kan ɗariƙar Tijjaniya. Kuma Allah ya bamu wannan jagora wanda babu kamar sa, Shehu Ibrahim, wanda in ka ɗaga shi an ɗaga, an ɗaga, an ɗaga, an matsa, an girgiza, an karkada, ba a ga wani abu da za a ce
yau Shehu Ibrahim ya zo da shi ba addinin Allah ba, ba abin da Allah yake so ba, ba yadda manzan Allah ya zo da shi ba. To da wa za ka yi koyi in ba kai koyi da Shehu Ibrahim ba, radiyallahu anhu. Saboda haka faida da ta zo mana ba wata sabuwa ba ce ba, wato ƙarin ilimi ne a cikin abin da kake yi. Ƙarin ilimi ne, yawwa dan an ƙara maka ilimi akan abin da kake kai ba laifi ba ne. Annabi Musa alaihi salam ba zance yake da Allah ba, hamma dan jin daɗi ce Ubangiji so nake baiwa ka bayyana kawai in ganka. Musa Allah ya ce a Musa ba haka ake gano ba haka ake gano yadda ake ganin namu za ka gan shi. Ba sai da ya je cikin daji ba, inni ya anasu ba qala li ahlihim kusu inni ya anasu naran la liya'atikum biha biqabasi nawjudu ala an-nar hudu falamma atiha fa نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. sai aka nuna masa yadda ake gani shine Imamu Junaidi ya yi mafarki ya ga zati yace kaifa nusuli ilayka ya rab, sai yace da'a nafsaka wati aje kanka ka to kai ma in zaka iya aje kanka sai ka to Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wato da ya zo mana da faidan nan wato ƙarin ilimi ne. Da Annabi Musa ya shiga wani bangaren na ilimi kaga sai Allah ya ce masa birki. Da aka tambaye shi Musa akwai ko wanda ifi ka sanin Allah a nan, ya ce kai babu. Sai Allah ya ce wannan kuma wannan ba naka bane ba, akwai wanda ya fi ka sai ka shirya ka tafi. Ya tafi wajen Halliru ya sha wuya da kansa yake cewa laƙalin laƙina min safarina haza na saba, amma da ya je wajen Halliru silin gashin Annabi Musa bai fi Halliru ba sau 1,000, amma ya je wajensa Halliru ina lullube yace salamu alaikum, yace marhaban bi man ursila ilayya, marhaba da wanda aka turo shi. Yace kai waye ga maka turo maka? Yace wanda ya turo ka ne ya ga mana. Fara ashe wato ba da irin ba da shi kaɗai ake magana ba kenan. Sai ce to halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ce lan tasadiya mai sabara, ba za ka iya ba. Idan wannan kogi ya barke. To saboda haka a takaice sai ya samu su ilmai a wajen Halliru waɗanda ba shi da su. To yanzu wannan ilimin Allah ne ya turo shi, kana zaton Allah ya turo shi ya koyi ilimin da suka saba wa abin da Allah yake kai? Me za ka ce? Sai ka ce a'a ƙara ci gaba ne da fahimta akan abin da Allah yake ɗora shi a kai. Saboda haka ita faida ƙarin wannan ce, babu wani abu sabo, sai dai in lokaci ya yi aka je wajen shi shehin zai in ya ballo wani abu za a ji irin yadda faida take ciki. Muna godiya ga Allah, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana soyayya, Allah kuma ya yarda da mu, Allah ya sa mu tsaya akan abin da shehu yake so a tsaya a kansa. Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. To jama'a mun ji bayanin da Sheikh ya muna bayani sosai. Ina samani da a kaddara wannan masallaci suna jin wallahi da kowa ya kawo hankalin shi nan. Wallahi in dai sun ta jin sannu wallahi kowa ya kawo hankalin shi nan. Kamar zancen na Alfazazi da yake cewa ala faqbalu minni nasihata murshidin yusihu ila irshadiya kullu muhtadin. Inda nan kowa ya ji wallahi da an kawo hankali nan. Wallahi na yadda da haka. Mun gode Sheikh, mun gode, Allah ya saka da albarka. Sheikh Imam, Allah ya kara muku karama. Muna zuwa Kaulaha wallahi mu koma gida, mun san muna zuwa muna samu alkhairi mu koma, amma wanga zuwa wallahi daban ne. Sai muna so in dai addu'a a sa mai suna Alhaji mai sunan Malam sha'iri ne na Shehu Ibrahim, shine wanda in Shehu ya zo a Ghana rigan shi ake cirewa ake kura Shehu da shi, rigan shi ake shi fidawa Shehu ya saya ya sallah kai. Alhamdulillah. Yau sha'iri na Shehu Ibrahim sosai a duk Ghana ba wanda ya kai shi. Wai shi ke hidimar mai sunan Malam, shi ke hidiman mu na zuwa Kaulaha, abincin zuwa da koma duka shi ke yi. Sai ko Malam ina cewa Amerika, kowa lokaci shi muke zuwa, ina baro Amerika zo Ghana mu hau bas mu zo sannan ya koma. Wannan lokaci aiki ya sake
shi yasa yayi jinkiri bai zo ba Na. muna sa shi addu'a Allah ya kara masa karama ya Amin. kara biya masa bukata Amin Sai- ya rabi. Ya shiga.